din me sanya ga bayan mu mu kuma ubangiji Allah nuna mana karshen sa eh muka sai mun waiga ya hango bayan namu suna na Hannafi Rabilu Musa mahaifin ni garin Allah san dake Warawa local government sannan nayi primary ina a garin Warawa local government primary model school sannan nayi secondary school ina a GSS Ajingi dake Ajingi local government sannan yanzu haka ina ci gaba da karatu a FC Kano so abin da ya ja hankalina na fara yin wasan kwaikwayo shine saboda ina ganin abubuwa kala-kala da ake yi wa mahaifina kamar misali addu'a ma rana ba za ta fito ta faɗi ba tare da an masa addu'a ba a koda yaushe da kuma fatan alkhairi kaji ana ubangiji Allah ya ji kanwa ne ko guri naje aka nuna ni to wannan abu shine ya ja hankalina naga wannan naga ai aiki sana'a ce mai kyau har mahaifina ake masa addu'a shine ya ja hankalina har na fara wasan kwaikwayo ƴaƴan mahaifina mu 19 ne kuma ni ne na biyar a ciki muna da maza 10 mata 9 abin da yasa na zabi fannin barkwanci saboda na ga yanzu yanayin damuwa ta yi wa mutane yawa a cikin zukatansu musamman ma shi mahaifina lokacin da yana raye shi ma fannin da yake ciki kenan saboda ko masu hawan jini shi suke kallo saboda yayi damuwa da kuma kore duk wani takaici ko kunci da yake cikin zukatan mutane saboda shi kansa ma an kasa masa kamera ana acting da shi kamerar ma dariya yake bata barantana kuma ƴan adam shi yasa ni wannan zabi wannan yanayin saboda in ga nishadantar da al'umma sannan ina so in ga muku wannan wanda suka yi wannan rashi ina so in sanar da ku cewa Iburo ya mutu kuma Iburo ya dawo in Allah ya yarda bayan sana'ar film da nake gaskiya bana yin wata tsakar sana'ar sai dai karatu da nake eh to wannan abu mai sauki ne in gwada maka yanayin yadda mahaifina yake acting bari mu baka wani abu nasa a cikin wani film an kore ni daga gidanmu an kwace matata an bai wani banza wanda ba ma kani na bane raino ne aka kashi gidan nan ka ganshi dan wani dan takuraren yaro da kasan kuntu an kashi wai shi ne ya fi ni muhimmanci fi sabilillahi wannan cin mutunci har yaya ta dangin mu ba wani yaro uwa kudu da matin da na ganshi kwalkwale daga san dan kwakwa ta ce wannan yaron ba dan arziki ba ne kaga wannan shi ma na baka ɗaya bari mu baka wani guda biyu wanda ake masa wani abu din me sanya ga bayan mu mu kuma ubangiji Allah nuna mana karshen sa eh muka sai mun waiga ya hango bayan namu eh dan uban sa to kaga irin wayannan suna da yawa in na fara yi maka su ba za su lissafu ba dan ina yi maka ma sai ka ce shine ba ni bane ba babban buri na a rayuwa shine in ga na cimma abinda nake so a zuciyata kuma abinda nake so in cimma a zuciyata shine ina so in kai matsayin da mahaifina ya taka in Allah ya yarda saboda ya taka matsayi ne wanda a Afirka ba inda ba za ka je ka ce kai da sauran kasashe ma wanda suke jin kamar kalar yare na mu haka ba inda ba za ka je ka ce wani ba san shi ba to wannan abun shine har yasa ne nake so in cimma abinda nake so a zuciyata kuma ina so matsayin shine ina so in taka matsayin sa insha Allah